Na shiga aljannatu firdausi ƙofa ta rufe. Na raba ka, raba kanka. Na raba ki, ki raba kanki. Me kin ga mijin wata, kin zo kina Allah ka bani kalan mijinta. Ko ka ga arzikin wani, ko ka ga motan wani, ko ka ga gidan wani, ko ka ga business ɗin wani, ko kin ga business ɗin wata, kana Allah ka bani kalan shi. Ko kuma Allah ina son ka bani kalan mijin wacce, ko ka bani kalan matan wacce, ko ka bani kalan arzikin wacce. Saboda me? Na ce saboda me? Roƙe naka mana. Ka roƙe naka. Ka roƙe naka arzikin. Ka roƙe naka matan. Duk abin da kake so Allah ya maka ka roƙe naka. Kar ka sake ka ce za ka nema arzikin wani, ka ga arzikin wani ka ce Allah ya baka kalan shi. Ka san da me ya nema arzikin? Ka san da me yake fama da shi a cikin arzikin? Ke da kina nan kina cewa kina fantasizing mijin wata. Kina Allah bani kalan mijin wacce. Kin san me take fama da shi a cikin gidan mijin nata? Kin san me take fama da shi? Kin san ko bata da zaman lafiya kawai waje kuke ganin kamar suna da zaman lafiya? Kawai kin buɗe baki na Allah ka bani kalan mijinta? Roƙe naki. Ki roƙe naki na ce in ki roƙi Allah ya baki naki. Ka roƙe naka. Kar ka ce kana neman ka diga arzikin wani ko ka ga gidan wani ka da Allah bani kalan gidan can. Ya Allah ka bani kalan arzikin wancan. Ka san da me yayi arzikin? Ka san me yake fama da shi a cikin arzikin da kake Allah ya baka kalan shi? Na raba ka, na raba ki. Wallahi ku raba kanku. Nemi arzikinka. Irin mijin da kike so Allah ya baki ki roƙa Allah bani kalan mijin nan. Irin matan da kake so kai roƙa. Duk mota kake so, duk abin da kake so gurin Allah ka roƙa. Kar ka gano wani ka ce wai Allah ka bani kalan shi. Na raba ka. Na raba ku.